Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana AM Slope. Wannan ɗaya daga bidiyo na farko kenan daga cikin bidiyoyin da zan kawo muku dangane da Jquery. Jquery dai ba tare da wani bata lokaci ba, library ne daga cikin library na JavaScript wanda ake amfani da shi domin sauwake amfani da aiki da JavaScript. Ma'ana mutum zai rubuta layuka 'yan kankani sai mai aiki mai yawa. So Jquery ba tare da bata lokaci ba, kafin mutum ya amfani da shi sai ya je ya yi downloading din shi, sannan in ya downloading din shi ya zo ya linkin din shi da ainihin file din da yake so ya amfani da shi, kamar yadda kuke iya gani gashi a nan wurin. Kafin yi nisa, assignment na farko shine ba zan nuna yadda ake downloading din shi ba, amma dai idan mutum ya downloading din shi ga yadda zai installing din shi. Sai dai wani abu guda ɗaya, na riga na yi setting files gaba ɗaya, ainihin folder wanda files take ciki, ga inda Jquery ɗina yake ciki na sashi na gashi nan ne Jquery ɗina yake ciki, wanda in mutum ya downloading zai zo nan ya ajiye shi. Sannan kuma ga page ɗina, wannan page da ake iya gani, wannan shine wannan index ɗin wanda yake cikin wannan folder ɗin. Sannan in na koma nan wurin, wannan Hausa shine external file ɗin da ainihin zan rinka rubuta functionalities na shi Jquery ɗin, wanda shi ma gashi nan wurin. So bayan mutum ya je ya yi downloading ɗin Jquery ɗin, zai je ya sa shi a cikin folder ne a directory ɗin da ainihin folder da yake so ya sa kayan shi, kamar yadda yake a nan wurin na same suna JS, wanda a cikin wannan JS ɗin ne ga ainihin Jquery ɗina mutum ya downloading sai ya zo ya ajiye shi a ciki. Sannan ga Hausa, wannan Hausa ɗin shine inda functionalities ɗina suke, sai mutum ya zo ya ainihin externalizing ɗinsu ta nan wurin. Mutum sai ya buɗe script, sai ya sa source, sai ya sa sunan folder, sai ya sa slash, sai sunan Jquery ɗin .js. in mutum bai sa .js ba zai zauna ba. Sannan wannan kuma sai mutum shi ma ya zo ya buɗe script tag, sannan ya sa source is equal to, ya sa two quotes, ya sa sunan folder da ainihin files ɗin shi yake ciki, sannan ya zo ya sa sunan file ɗin da zai rinka rubuta code ɗin Jquery. Wannan Hausa.js ɗin gashi nan, ba wani abu na rubuta a ciki ba, it's just a simple. Amma kafin nan, to sai mutum ya zo sai ya sa shi a cikin nan wurin. So za a iya gani daga nan wurin yadda na yi, na zo na sa $sign, sannan sai na buɗe bracket gashi nan, sai na sa document a ciki, sai na zo na rufe bracket ɗin, sannan na sa dot, sai na sa ready, sai na sa function. Wannan shine document.ready function. Duk wani code da mutum zai rubuta na JavaScript na Jquery, idan yana so ya zama ya yi mai aiki yadda yake so, to dole sai ya rubuta shi a tsakanin wannan document.ready function ɗin. In ba haka ba, in mutum kawai ya zo rubuta shi a wajen wannan wurin, to zai iya zama ya samu matsala, ko kuma ya zama wurin loading file ɗin an samu matsala. Misali, kamar in mutum ya zo yana so ya calling function akan image, ko kuma akan wani function wanda bai riga ya gama zama ready ba, to idan mutum bai sa wannan document.ready function ɗin ba, to zai zama cewa kila wannan function ɗin ya riga ya executing kanshi, wanda a ƙarshe za a iya samun matsala. Amma document.ready function yana nufin kafin wani abu ya faru, sai gaba ɗaya komai da komai a cikin wannan file ɗin ya zama ready, sannan function ɗin zai zama ya fara aiki. So this is it. Wannan da na zo na sa document.ready function, sai a ciki na zo na sa yana aiki, wanda shi ne test ɗin na farko, in tabbatar da cewa Jquery yana aiki. Idan muka dawo kan muka yi running ɗin wannan akan browser, idan yana aiki to zai nuna mana cewa yana aiki. Na yi clicking run ne, sai na zo sai ne selecting ainihin launching ɗin shi a Firefox, wanda launching ɗin shi a Firefox shine zai tabbatar mana da cewa ko yana aiki ko baya aiki. Idan sai mu so wurin run, sai mu launching ɗin shi a browser, gashi ya nuna yana aiki. I'm sorry, na ce ɗazu na buɗe file ɗin da ba shi bane. So idan mutum ya refreshing page ɗin shi, zai ga ya nuna cewa yana aiki. In summary, wannan shine
ga file ɗina doc type wannan yana nufin html5, sai mutum ya zo ya buɗe html tag, sai ya zo ya close html tag a nan wurin, sai ya buɗe head tag, sai ya close head tag. In between a tsakanin head tag ne mutum zai zo ya sa wa'innan script na farko jQuery file wanda gashi nan simple, ba wani abu ne mai wahala. Na biyu sannan kuma mutum ya zo ya buɗe script tag, sai ya zo ya sa ainihin source, sai ya sa double quote ga suna in between double quotes nan, sai mutum ya sa sunan file ɗin da jQuery ɗin shi yake ciki kuma javascript files ɗin shi suke ciki shine js. Bayan sunan file ɗin sai mutum ya sa slash, sai ya sa sunan file ɗin. Wannan file ɗin sunan shi jhausa.js, wannan file ɗin na sama sunan shi jQuery, wanda shine nake ka manta assignment ɗin mutum zai je internet ya duba inda zai downloading ɗin wanda shine assignment ɗin shi na farko in dai har ya shirya bin wannan bidiyo ɗin. And then a bidiyo na gaba ko da ke kafin nan gashi yanda yake, wannan shine file ɗin. Na yi saving file ɗina da suna index.html wanda na yi saving ɗin shi ne a cikin wannan folder ɗin. Ita kuma folder ɗin sunan da jhausa. Sai abu na biyu, su kuma wa'innan files ɗin na js da na jQuery da jhausa, su kuma na yi saving ɗinsu ne a cikin folder a cikin wannan jhausa ɗin a cikin kuma wata folder wadda ake ce ma js. Simple kenan, sai kuma a tara a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.